baya barhama. Mun fito duk muna murna tunda dai yau da maulidi koyi muke yi ganya si ga usulwara baya barhama. Kai min izini mahalici na wani dan yabo yau zaraira. Zan yi yabo a gurin nura duka duniya shine ya dara. Allah da tsira da aminci a gun habibi a banzara. Ka sa sahabbai da alaye da shehu Tijjani barhama. Fito duk muna murna tunda dai yau da maulidi koyi muke yi ganya si ga usulwara baya barhama. Rasulillah mun da fa'i albarkacin shehu barhama. Ai mun jallabi dan abul abbas kanka ne dan gidan umma. Hanyar su ce muka kama mu ga madodar har da ingarma. Me san ma'aiki zai so su dan gaskiya shi suka kama abul umma. Shi maulidi da muke yin sa muna fayi dan soyayya. Kaunarsa ce dan Abdullahi muke a fili da gaibiya. Ranar da ta zo aka haife shi ai ba kamar ta a duniya. Me san ma'aiki da gaske dole zai so shehu barhama. Sai barhama. Fito duk muna murna tunda dai yau da maulidi koyi muke yi ganya si ga usulwara baya barhama. Ku so ku ji wani labari kaɗan akan shehu barhama. Yana karami soyayya ce yake ta yi gun abul umma. Baya saye da siyarwa shi rayuwarsa gunna ya koma. Dare da rana safe da yamma aikinsa begen ma'aiki.